ubangiji da irin wannan abubuwa. Shubha ta biyu a wannan babun wani hadisi da al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan, yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce man shariba al-khamra fajliduhu thumma in 'ada fajliduhu thumma in 'ada fajliduhu thumma in 'ada fi ar-rabi'ati faqtuluhu. Yace ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya sha giya da farko ku bashi kashi, in ya ƙara na biyu ku bashi kashi, in yi na uku ku bashi kashi, da zarar ya ƙara na hudu ku kashe shi. Wannan hadisin wasu na ɗaukar shi idan suna so su nuna cewa ba za a yi amfani da hadisi ba. Wallahi abin nan sunna tana ganin kuttu ba a duniya ba, a ƙasar nan musamman. Yanzu idan wannan hadisin ya zo cewa a kashe mutumin da ya sha giya ya sha na hudu, a zo yanzu aka fa hujja da shi, hadisin mu ya inganta, ba mu da matsala da shi. Mun gani shin za a zo a kafa hujja da shi a ce wai ba dukkan hadisai ake amfani da su ba? Za a faɗi wani hadisi jefar da shi ake yi, ba wanda ya yi amfani da wannan hadisin. Wannan hadisin ba jefar da shi aka yi ba, duk da Imam Tirmidhi ya ce hadisan da ya kawo a cikin littafinsa sunan akwai hadisai guda 3 wanda ba a yi aiki da su ba, bai tarar da magabata suna aiki da su ba, ciki ya kawo wannan hadisin. Sannan ya kawo hadisin hada sallah da manzon Allah yayi a cikin garin Madina min ghairi khawfin wala matar. Haka kawai ana zaune a Madina manzon Allah yake cewa mutane wa'azi tun da safe. Lokacin sallar azhar yayi wani bawan Allah ya ce manzon Allah lokacin sallah yayi. Yace ina sane. Ya ci gaba da wa'azi a mutane har lokacin la'asar. Sannan ya tsaya aka hada sallar azhar da la'asar, ana zaune a cikin garin Madina, kun ga ba tafiya ake ba. Ana idan da sallar la'asar an gama yin tasbihai, manzo Allah ya ci gaba da wa'azi. Akai tayi aka ce manzo Allah magariba fa, yace yana sane. Sai da isha tayi ya hada sallar magariba da isha, hadisin Abdullah ibn Abbas. Yace wannan hadisin manzo Allah ya hada sallar magariba da isha, ba wani ruwan sama, babu wani tsoro, sannan a cikin garin Madina ba a halin tafiya. Sai Imam Tirmidhi yake cewa wannan hadisin banda wancan lokacin da manzo Allah ya shi ba taba samun wanda ya aiki da shi ba. Yanzu ba ta hadisin muke yi ba, wancan wanda muke magana cikin guda ukun akwai wancan akwai wannan da muke magana na akashe wanda ya sha giya sau. Galibi wannan yana ƙara nuna jahilcin mutum ne da hadisi gaskiya. Da idan mutum irin abun nan ya biyo ta wurinsa sai ya dan mika shi gurin wanda suka sani, ba gaskanci bane ba. Ya samu wani koda cikin tsare kunsa kare je na kasa da shi, tsare kunsa wanda zai iya dan musu magana koda da wasa ne, to ya ku wannan hadisin yake a wurin ku ne, kar ya nuna cewa ya jahilci abin, a dan mai bayani koda a hakan dai a matakin tsare ku da sa'anni shikenan a wuce. So amma sai mutum ya nuna ya kai ya kawo, ya zo ya faɗi wani abin da shi kansa ya san ba zai iya karewa ba, san rai. Abin da yake so nuna akan hadisin nan shine hadisin al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Sannan bayan wanda Tirmidhi ya fitar, Imam Abu Dawud ya fitar da wani hadisi makamancin wannan, ta ruwayar Qabisa, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam. Qabisa ibn Du'ayb yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam an kawo wani ya sha giya, aka mai bulala, aka ƙara dawo da shi, aka mai bulala, aka dawo da shi, aka mai bulala. Da aka dawo da shi na hudu, manzo Allah ya ce a mai bulala, sai ya ce fa nasakha hadha ma sabaq. Ya ce wannan bulalar da aka yi a na hudu da na biyar sai ya soke wancan karatun da manzo Allah ya faɗa a baya. Kaga abu mai sauki in mutum ya dan san abubuwan nan, ga ansa a gaban shi ko? To amma wasu lokuta masu maganar ba su san ansar ba, wasu kuma sun san ansar sai su danne ta saboda suna so su nuna wa mutane cewa waɗanda suke cewa su hadisi kuskure suke tafiya, dole sai an dawo an bi su. Matsalar shi ne ko za mu bi wani mutumi da ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam, ba dai cikin 'yan zamanin nan ba gaskiya, ba cikin 'yan zamanin nan ba, sannan ba 'yan zamanin baya nan kusa-kusa. Tilas ka kai mu can akalla sai ka ɗeba shekara 1000 daga cikin shekarun da duniya ta yi, sannan mu kalla abin da ake faɗa da kan. So ko da za ka kwace hadisi daga wurin mu, dole sai an koma can. Alhali babu wani abu na addini in ba daga cikin irin mustajiddatul masail wanda za ka tarar shari'ar musulunci ba ta yi magana a kai ba. Khulasa dai shine jama'a, da wannan babu da sauran babuka, mu haƙurtar da kanmu wajen bin Qur'ani da Sunna. Wallahi din rabauta yana ciki, sannan duk tabewa da rashin rabauta a lahira da asara suna cikin kaucewa karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda
idan muka haƙurta insha Allah babu matsalar da zamu samu face sai mun samu waraka a cikin ta kuma yadda Abdullahi kaman Abu Dhar yake faɗa yace tsuntsu da yake yawo a sama manzo Allah sai da ya gaya mana karatu akan shi. So ina ga sauran abubuwa, janaba yanda za a yi ta, yanda za a tofar da yawo, yanda za a yi bayan gari jama'a. Shari'ar musulunci ba wasa bace ba. So ba ma buƙatar wai sai wani ya tsoma baki ya ce wai mun aje hadisi mu ɗauwa. Ba za mu ɗauka. Babu. Shi yasa mun haƙura da wannan. Mun sha Allah dai ina ganin za mu tsaya. Matashiyar karatun mu ya zama kitabul aimani wan nuzur wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi.